yawa me shayi a haɗa mai shayi yawa shayi za baka ko matsala bari a tsoro sassan shayin ne mu yanzu mutane kuma gidan sun da ɗan kafa su shayi wai ba su san da suke ba kuma taimako muke yi wanda duk wanda ya baka abu da ranka ci ai ya taimaka mu to shi buladin da za a baka yawwa masha Allah ga farko shayi yawwa masha Allah yawwa barkari ta yawan gashe na musamman bari zaune ta yau da ya kuri kudin da saka kuma manyan gari ka zo ta babban waya ta da kwaya shai ba ta ƙari da irin wanda babban waya amma ta kai wannan ɗari ki kwashe ta kwashe da na sama dubu a ce rai sai bulo daga gida na gida ka banka bismillah ne an kai alhamdulillah ai mu ba ma wannan bismillah wannan sai da shayi kabara kana shan kayan kake kuma kwashe No. gaskiya shayi na dan mutum ne saboda ba na iya sha sai an siya an yi bismillah na ke samu ne sha kana shan kayan ka kana shan kayan You think they why? na ga ma ba iya sha an siya an yi bismillah na ke samu ne sha to kuma yanzu kuma an yi bismillah sai an bari kai na kulle ba na iya kana shan Masha Allah, na shanye ba, ya kare. Ne ka sani. Sai ya kare kuɗi. da kuma kai shayi ka haɗa shayi ka shan shayi Wanda ina ba kuna nan ba ce wannan mai shayi. kuna da ka haɗa mai shayi ba ka shan shayi yau Ni da sha. Ai ya riga yi magana. Ya zuma gida ba ni kuɗi ba ruwa nan da wa'annan. ina ai kai ka sha shayin ka inda ba kai ka sha ba sai na biya amma Wai zuma zan ka ba da kuɗi. wurin biya ba sai sha To gaskiya abin da ke faruwa zan zo in daina kasuwanci gaskiya wannan abu kamar ba daidai ba ne na daina. Ne ka sani.